tafin hannunka. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga 45 a jihar Katsina. Gwamnatin tarayya ta ɗau alwashin kawo ƙarshen ta'addanci a arewa maso gabas. Waɗannan da ma wasu ƙarin labaran suna nan cike makil ta cikin shirin Arewa a tafin hannunka. Ku dai kawai ku biyo mu. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin shirin Arewa a tafin hannunka. Shirin da Gambiza TV ke tattaro maku muhimman labarai daga sassan arewacin Najeriya ta fuskar tsaro, siyasa da tattalin arziki domin fahimtar halin da yankinmu ke ciki da kuma inda aka nufa. Ni ce taku Salma Magaji Hudu zan gabatar muku da shirin. Rundunar sojin Najeriya ta kashe akalla 'yan bindiga 45 bayan wata mummunar arangama da ta faru a ƙaramar hukumar Dan Musa ta jihar Katsina. Rahotanni sun nuna cewa 'yan bindigar sun kai hari ne domin satar shanu kafin sojoji su tare su. Lamarin da ya kai ga artabu mai tsanani, kamar yadda AP News ta bayyana. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya tuntuna wa amincewar aikin babban hanyar Kano zuwa Kongolam ta Naira biliyan 334. Aikin hanyar, wanda zai lashe Naira biliyan 334, yana daga cikin manyan ayyukan tattalin arziki da za su taimaka wa kasuwanci da zirga-zirga a Kano da Arewa gaba ɗaya. Ana ganin irin waɗannan manyan ayyuka na inganta tattalin arziki da kasuwanci a yankin. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta ɗauki ƙarin wasu matakan masu tsauri domin kawo ƙarshen ta'addanci a arewa maso gabas bayan sabbin hare-haren da suka faru a jihar Borno. A ra'ayinku, me ya kamata gwamnati ta ƙara yi domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewacin Najeriya? Da wannan muka kawo ƙarshen shirin Arewa a tafin hannunka. Ku kasance tare da mu a shiri na gaba don jin mu ɗauke da wasu sabbin labaran. Ni ce taku Salma Magaji Hudu nake cewa sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon shirin na Arewa Tafi